Masu kallon shirye-shirye na gidan talabijin da kuma rediyo na Kofa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa da ku a wannan bigire da muke gabatar muku da shirin nan na tushen fasaha wanda yake zo muku a kowane sati a irin wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata muna tare da Malam Musa Dan Kwari inda yake mana bayanai filla-filla dangane da tushen fasaha, kuma in ban yi kuskure ba mun tsaye a daidai inda yake magana akan wato irin gudunmuwar da almagili ya bada da sauransu. A yau kuma in Allah da zamu dora daga muka tsaya. Ibrahim Dutsen Mani ke muku barka da warhaka. Malam barka da shigowa. Yawwa jama'a assalamu alaikum. Na'am, to ina ga sai mu shiga mu gani inda muka tsaya akan batun almagili da kuma irin waƙoƙin da ainihin suka yi tasiri a lokacin. Mun yi magana ne akan cewa ya dora foundation na addinin musulunci. Tubalin gini. Tubali ba fiye da a kowane lokaci a tarihin Bahaushe. Sannan kuma muka yi magana irin tasirin da wannan abin da ya yi shekara 100 bayan ya zo ya tafi. Aka haifi dan masani al-sabba kenan da kuma dan marna. To mun yi magana kuma akan su kuma dan abubuwan da suka fara, ayyukan da suka fara, musamman waƙar yakin Badar. To ci gaba akan haka, bayan kamar shekara 200 kuma da dan wani abu kaɗan sai aka haishe Usman bin Fodio. Yawanci duk idan ka duba ayyukan Shehu Usman bin Fodio wa'anda yi da kanshi, za ka tadda irin wannan tasirin na Imam Al-Magili a cikin ayyukan Barjit. A cikin masail muhimma ita ce manifesto na Sokoto Caliphate Jihad. Bayan ga shi guda biyu ne, bayan ya rubuta ta 1802 kuma sai ya rubuta wata wasiƙa wadda ya kira to ila jami'ar Sudan. Ita dukkan al'ummar Sudan ya rubuta mai ita. Bata kenan baki daya. Duk Sudan, duk kasar Hausa, an je Sudan kasar Hausa kenan. Wasiƙa ila jami'ar Sudan, sunan wasiƙar kenan. To irin wa'annan abubuwan idan ka tsaya ka kalle sai ka da irin tasirin da ayyukan da su dan marna suka da dan masana suka bai da iyaka. Domin ina jin a cikin masail ya yi kotun din Imam Al-Magili da bin Masani sau da yawa. Ya dinga a moto suke. Ya yawwa ya ciro can ya ce sun ce kaza. To amma abin da ya fi muhimmanci a nan, ina tsammanin lokacin jihadi shine lokacin da ya fi kowane lokaci muhimmanci a tarihin fasahar Bahaushe. Saboda ba a taɓa lokacin da Bahaushe ya yi waƙe-waƙe da rubuce-rubuce irin wannan lokacin ba. Saboda a lokaci ne na ilimi wanda ba a taɓa ganin irin shi a ƙasar Hausa. Lokacin ɗan masani za ka tada waɗansu abubuwa idan ana gaya maka sosai kawai za a gane cewa addinin bai karfi irin yadda ya kamata a ciyayi. To ai har a lokacin za ka tada abubuwa na al'adar Bahaushe da addinin shi na gargajiya suna da tasiri kwarai akan addini. Kuma shi ne kuta addini da al'ada. Yau wato ai sarakuna shi ne abin da dama shehu ma ya dogara da shi yayi. Ai ba cewa mutanen kasar Hausa ba musulmai bane, a'a, babban abin da yake magana akan shi shine ana gama addinin da wani abu daban. Shi kuma musulunci zalla ne, ba a gauraya shi da komi. Kuma a lokacin wannan akwai wani sarki a kasar Hausa wanda in kabe a hankali zaka tada bai tsafi ba. Sarkin Katsina Gozo, wanda jikan shi ne Marema a Hakura. Har yanzu akwai kuka tana nan, kukar Gozo idan ka je za ka ganta. A ina kenan? A nan Dulbi ta Kushi. Idan ka je a kota kuka nan kusa da Wurma, ita ma hanyar Wurma, ita ma tana nan har yanzu yana zuwa wurin bauta. Suna take. Saboda aka masu jihadi daidai suka faɗi cewa a lokacin ana gauraya addini da al'adu, musamman al'adun kuma na addini. Wato an haɗa addini na al'ada da musulunci wanda babu yadda za a kada su. Shi ya sanya a lokacin da aka zo sai ya zama masu jihadi suka yi wani irin gagarumin aiki. Ba a taɓa lokacin da Bahaushe ya yi rubutu irin wannan lokacin. Shehu Usman bin Fodio shi kanshi yana da littafi da waka za su kai 80 da wani abu a zanzan. Dan shi Abdullahi bin Fodio, kanin shi Abdullahi bin Fodio
Abdullahi Gwandu yana da waƙoƙi da rubuce-rubuce wa'anda yau da alakai sun yaka su ina da su da yawa. Ɗaya daga cikin wadda tafi ba ni sha'awa shine wata waƙa wadda ya samu suna tsarin mulki na musulunci. Suna ta kenan. Akwai ma wani littafi da na gani wanda ya rubuta Liya'u Siyasati. Liya'u Siyasati ai suna da yawa. Ka san bayan shehu ya rasu ai yakin komawa na ilimi. Na Abdullahi Gwandu kenan ba shi Shehu Dan Fodiyo ba. Shi Abdullahi muke magana ai lokacin da duk Abdullahi ya rubuta to Bello kuma zai rubuta akawunta biyu. Wato wani ra'ayi kuma na shi ma zai faɗi. Da maka misali kaga shehu na mutuwa sai Abdullahi sai ya rubuta Sahila Salama fil Imama. Yana rubuta wani yajin ba a yi wata 3 ba sai Bello rubuta al-Insaf fi dhikr mafi masail fil khalifa. Dukkan su suna magana ne akan yadda shugabanci na musulunci ke bullowa. Amma a lokacin ina ganin an riga an fara barin aiki baya saboda wato yanayi na za a gaji shehu a lokacin ne ya riga ya yi tasiri kwarai, ya fa tasiri kwarai. Wannan ba shi muke muna bayani akan fasaha ne. Akwai waka wadda shi Abdullahi bin Fodiyo ya rubuta wadda ni wuri na ta fi kowace waka tasiri wadda masu jihari suka rubuta. Sunanta tsarin mulki na musulunci. Wato irin abin da ne wanda ake ce kamar zaulaya ya rika yi ma tsarin mulki na habi. A cikin waka inda yake maganar yana cewa su shugaban sunan shi sarki, ya ce mu kuma namu shugaban sunan shi amir. A wakilkiya magana idan ka je gaishe shi wato shi sarkin haɗa kenan ya ce sai ka mai sujada, ya ce muku idan ka zo wajen abin da mu ya ce sai ka ba shi hannu. Haka waka yi tafiya. Sannan kuma ya fara kwande min abubuwa irin su ganguna, kalangu, ya ce da tambura, ya kira su duka abin wasa da sunna. Amma kuma sai muka daga bashi hazar cewa idan ka ji tambura sai sarki, ba a kaɗa ma yayan sarki sai dai wanda ya zama sarki. Wannan shi zai gwada maka irin farraka da aka samu tsakanin manufofin jihadi da abin da ya fi baya. Saboda haka waka ce wadda a lokacin ta yi tasiri duk inda kai mutane wanda duk ka gaya ta hiya shi kadai akasar mutane za ka tada ita yake rera. Kaga akwai wakan ma'ari akwai kuma wakar wallahi da kuma wakar zagaye. Wannan duk na shehu ne. To ai na ga maka ni wai ka san kowa da abin da yafi ya zaba. So ni ma woke masu jihadi dukkan su na fi son wannan wakar ta Abdullahi bin Fodiyo. Saboda waka ce wadda ni na ganin da an bi abubuwan da ya rika fadi da Benjamin Bature ya ci kasar Hausa ko kuma Sokoto Caliphate a lokacin da ya ci da yaki ba. Saboda a ciki kafin ma a yi ta ya riga ya gaya mu shehu huska da huska irin abubuwan da yake ganin za su kawo matsala ga daular. Ya gaya mai mutanen nan da muka nada sarakuna so suke ‘ya'yansu su daga gadansu, suna gina darul imaras wato gidan sarki majalisa. Ya ce abubuwa ne wannan duk ɗabi'o'i ne na haɗe. Ya ce mu jihadis mu addinin musulunci muke kafa. Ya gaya ma shehu ya ce suna kwalliya da alharini. Ya kuma gaya ma shehu ya ce ka kwaɗe su. Kuma ya gaya ma shehu wani abu wanda a lokacin banda mana kai mai iya gaya ma shehu bai ce in ba a taro su ba. Ya ce wallahi tallahi kokarin da muka yi zai zama wato aikin zama na babban giwa. To kuma abin da ya faru kenan a Katsina dama tun da ana gama jihadin Umar Dallaji yana mutuwa baya gaje shi. Sadiq shi kuma dama haɗan shi kuma tare aka rike su tare da Bello a Sokoto. Saboda haka duk wanda aka ba tuta a ƙasar Hausa yawanci za ka ga da kwantamfa wato abokanai ne da su Bello da su Umar Dallaji. Kuma abin da ya faru kenan ina jin inda wannan bai faru ba sai kan Sulaiman bin Jama'a Allah ya ji kanshi ba dan shi gaji shi, amma Black Bear din da ya raka shi wato Ibrahim Dabo tun da Sulaiman ne mutu aka yanda shi har yau jikokin shi ga dan ƙwaranta gidan Ibrahim Dabo kai Allah ya yawa wanda kuma idan ka dauko masail muhimma ko da ke mamaki ta manyan malamai suna magana akan masail muhimma ba saboda yawanci ba a san ma akwai ta ba. Ita kuma manifesto ne na Sokoto jihad
duk abin da aka sanya ma gaba da abin da ake son daular ta yi shi ne shehu ya zayyana a cikin mazahir. To amma shi kan shi lokaci na yi sai dan shekaru shi, kuma sai da Abdullahi ya yi kokari ya kwatanta mai cewa a kiyaye ma irin wannan sarautar ta gado saboda haka ce. To amma ka san shi abu yadda ya zo haka ake yin shi. A lokacin da aka haɗa Sadiq sarkin Katsina ba a yi wata 2 ba yake ya barki, saboda an tsallake babban dan Umar Dallaji Muhammadu Bello, wanda kuma cikakken mutum ne, malami ne, wanda a lokacin ana son ya zanto shi ne sarki. To ai shi ne babba, amma sai aka ba kanan shi. Ai shi sai ga ganin har yanzu nan madai idan ya zo da waka yana cewa sarauta tana ga Allah. Wato shi ba haushi har yau baya da tsari na wanda an tabbatar ga wanda zai gaji shugabanci, wanda shi abinda Abdullahi bin Fodiyo so a zayyana a sa criteria, a sa wato waɗansu ƙa'idoji wanda irin su ne shehu ya bi ya zama shugaba. Ya gaya mai haka mu ƴaƴan su ne, saboda haka idan muka mai da abin gado ba zai karko da martabar da muke tsammanin zai ba. Ya za ka guranta wannan da irin abin da ya rika faruwa na zaɓen sarki a da lokacin maguzanci a nan Katsina, yadda ake haɗa kokowa in wannan sarki ya yanka wannan shi kenan shi ne sarki. Yanzu kana jin ku ba kokowa ba ce? Ai har yanzu wannan abin yanzu ai wanda kai hankali ba shugaba za a kashe, wanda kai shugaba zai zama shugaba ko wancan lokacin da ke faruwa ke. Amma shi juyin mulki ana ga cewa shi abu ne wake zuwa bakatatan wanda ba, amma shi don kowa da shekara ake yi. Amma abin da ke akwai shine idan aka kada sarki za a yanka shi. Ai ana magana force karfi shi ake magana. Labarin Katsina kowa ya san tsakanin Sanau da sarkin Katsina kuma yau kowa ya san wannan, ko kowa aka yi Sanau ya kada ya yanka shi ya zama sarki Muhammadu Kora. So irin wannan abin har yanzu ake ta fama da shi ga kasashen namu na kota irin su da Nijar, Burkina Faso. Ka kashe shugaba ka zama shugaba. To kuma abin da Abdullahi bin Fodiyo ina ganin yayi kokari mu kauce mawa kenan. Lokacin da aka nabe da sarkin musulmi ina zama na girme shi, kuma duk kasar Hausa babu inda ba a yi tunzuri ba haka ake so. Kuma abin da ya rika biwa kenan ko lokacin da aka naɗa sarakuna na baya-bayan nan kana jin yadda na ke magana shi wannan da kun ka so a nada Allah bai mai zabuta. To ina ga hannun karama za mu dakata saboda yanayin lokaci, sai ke sallama da masu kallo da sauraron mu, in Allah ya mu lokaci na gaba kuma sai mu dora daga inda muka. To alhamdulillah jama'a assalamu alaikum. Na'am. Masu kallon mu wanda ya gayar da kaya tsakanin mu da Malam Lawal Musa Dan Kwari a wannan batu na tushen fasaha. A saura da mi sai ku biyo mu sannan a hankali a cikin shirin in Allah ya da a lokaci na gaba domin jin yadda al'amuran za su ci gaba da kasancewa. Yanzu a madadin shi Malam Lawal Musa Dan Kwarin da kuma duk wanda suka tanye ne wurin kammalo shirin da kuma zuwan shi a gare ku, Ibrahim Abdullahi Nusa daga gidan talabijin na wato gidan talabijin da rediyo na Hope nake cewa ma'asalam.